Assalamu alaikum yan uwa na dukkanin duniya baki daya, muna miƙa muku dubin gaisuwa daga naku Musa na Kowa TV. Wannan bidiyon namu ne za mu yi shi akan yadda za ka iya amfani da wajen call phone naka ba sai ka taba waya ba, ko a bugo ma waya ko kuma didde makamacin haka dai didde za a kalla dai a cikin wannan bidiyon namu. To za mu ajiye muku linkin application din a ƙasan wannan bidiyon ga mai bukata sai ya jawo shi, saboda akwai wani wanda yana aiki a hannun shi ba ke ko kuma ba wani a kusansa, to za a iya kiran shi ta waya. To kun ga daukan sai ya zama wani abu daban kafin ya ce ya kintsa ya dauka waya ta yanke. To shine za mu dan yi bidiyo akai tare da aiki da wani application wanda za ka iya daukan waya, za ka yanke, za ka bude kuɗi, za ka yi komai ba sai ka taɓa wayan ba. To za mu ajiye link na application din a kasan wannan bidiyon ga mai bukata sai ya jawo shi. To mu da yake muna da shi yanzu za mu shiga ne kai tsaye ga nan application din. Wannan shine fuskan application din wanda ya nuna din nan. In dai ba shi ya nuna ma ba, mai yiwuwa ka je ka jawo wanda ba shi bane. To bayan ya kawo ma wannan fuska sai ka zo ka shiga nan wajen. Bayan ka shiga zai kawo ka zaɓuka ga sanan da dama: answer, decline, speaker, auto reply, duk gashi nan, silent, block, makamancin su. To abu na face wannan ma'ana idan an yi calling naka a waya kenan, kana wani aiki, to za ka zo ka saka abin da kake so a nan na amsawa kenan. A misali za ka zo ka danna shi nan, to za ka faɗi duk abin da kake so yayin da aka bugo ma waya, kawai za ka faɗa wayan za ta ɗauka. Shi kuma na biyun nan, in kuna waya da mutum kun gama, za ka iya faɗan abin da kake so ka yanke wayan. Na uku wannan shi kuma idan kuna waya da mutum baka ji, za ka iya buɗe speaker, za ka iya faɗan abin da kake so na buɗe speaker, shi ma ya ɗauka. Sai wannan shi ma gashi nan na 5 ko, shi kuma na kaman in an ba magana haka za ka iya ba da amsa ta wajen shi ko ta fannin chatting haka. Shi kuma wannan na silent, yayin da aka bugo ma waya baka san ɗauka ɗin, za ka iya faɗan abin da kake so sai wayan ta daina ringin kenan. Kawai gashi dai wayan ka halamu dai an bugo ma waya dai amma ba ta ringin, ka yi wannan. Na last kuma za ka iya block na shi, in ya bugo ma baka san dauka, za ka yanke, kawai za ka faɗa abin da za ka faɗa ta yanke wayan. To wannan duk gasu nan, kowanne ka shigo zai ma aiki bi izinillah, saboda akwai wani wanda yake aiki ba zai samu daman dauka hakan nan ko wani abu ba, dalilin aikin da yake ma zai kyale wayan, ba zai kula ta ba. To amma in za ka yi magana ta dauka din, to sai ku ga an samu saukin hakan. Yanzu za mu gwada shiga na wannan ansa gashi nan, za mu gwada wani abu dai haka mu gani. Da yake wayan tana muna daukan bidiyo din ba zai yi ba, da yake muna yin dauka din ba zai yi biyu har yayi ba, shi yasa an shige yake fita. To wannan shine bidiyon mu na yau. In wannan shine face din zuwanka wannan channel din mai suna Musa na Kowa TV, ka kafta mana subscribing.